Mai sauraro Assalamu alaikum, ina mai farin cikin sake kasancewa da ku. Yau kan ba Nobel na zo karanta mana ba, sabon shiri ne na zo mana da shi, shi dai ba gulma-gulma ba, kuma ba tonon silili ba. Sunan shirin namu mu leƙa comment section. Kun dai san irin dambaruwar da ke faruwa a comment section, na ban dariya da ban al'ajabi da sauransu, tare da kandako da kuma nuni da ankararwa. Da kawo muku halin da wasu ‘yan uwanmu suke ciki, da ba su da kowa da za su faɗa wa sai ku don ku ba su shawarwari, da kuma labaran da kuke aiko mana da suka ba ku mamaki ko ban al'ajabi tare da takaici. Ba buƙatar na cika ku da surutu, bari mu fara kai tsaye. Za mu fara da saƙon wata baiwar Allah. Dan Allah namijin Nobel ka ɓoye sunana. Tunda mijina ya auro ni satin farko, da safe muna zaune muka ji ana bubbuga gate. Ko da ya je ya buɗe sai muka ga maman shi ce da ƙatuwar akwati, wai gidan ya mata, ku ji min rikicin tsufa, in ji mai saƙon. Ta ci gaba da cewa haka ya jawo akwatin muka tarbi tsohuwa, na kawo mata abinci da jus da ruwa. Aiko tsohuwan nan sai murna take tana samun albarka, haka tana ci muna hira, sai da ta gama sai suka shiga ɗayan bedroom ɗin, sai na ji mijina yana ce mata, don Allah ta yi haƙuri ta koma, ta bari ko wata ɗaya ne in haɗa sannan ta dawo, amma yanzu abin zai zama abin magana, daga kawo amarya har maman miji ta tare. Aiko tsohuwan nan ta ce ina, wallahi ba za ta koma ba, da ya ci gaba da roƙonta sai kawai ta sa kuka. Yanzu Sadiq ni mahaifiyarka kake cewa in bar maka gidanka? Inna lillahi. Haka tai ta kuka, ni kuma ina falo ina jin su. Shi ko bawan Allah naku duk ya ruɗe. Sai ya fara cewa a'a wallahi mama, ba haka nake nufi ba ki yi haƙuri. Ni dai na jajakar tsohuwa na kai mata ciki, ashe akwai sabuwar dirama. Da daddare ya siyo mana naman kaza. Aiko tsohuwan nan ta haɗa duka ta cinye muna kallo, wallahi ko ƙashi ba ta ban ba. Ban ce komai ba, na wuce ɗaki ne kwanciyata, shi ma ya shigo yana bani haƙuri. Akan kazar, na ce ba komai, ai in ta ci kamar na ci ne, har mun kwanta fa, sai kawai ganin mutum muka yi a kanmu, kamar an jefo ta. Subhanallahi, abin da ta gani ya yi muni, kawai ta faɗi ta suma. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka muka fara neman kayan da za mu suturta jikinmu, muka yo kanta. To yanzu dai mama ta daina fitowa ko falo, kullum cikin kuka, in na bata abinci ta ƙi ci, gaba ɗaya ba ta bari mu haɗa ido ma. Ƙarshe ta yi waya gida a zuwa ɗauke ta. Tsohuwa ta ga abin da ya fi ƙarfin kanta. To ai dama ba za ka ci zamaninka ba ka kuma ci na wasu. To Allah ya kyauta. Wannan kenan. Saƙo na gaba ita kuma wannan shawara take nema daga gare ku. Salam barka da yamma namijin Nobel. Sunana Khadija Muktar. Dan Allah ka yi min postin shawara nake nema. Ni bazawara ce. Dalilin da ya sa na rabu da tsohon mijina saboda rago ne a ɓangaren saduwar aure. Kullum bai wuce sadu da ni sau biyu ba, ni kuma hakan ya yi min kaɗan, saboda gaskiya ni mabuƙaciya ce, ina da tsananin sha'awa. Ko hular maza na gani sai na shiga wani yanayi na sha'awa, har maganin maza nake siya in ba shi ya sha, amma bai taɓa wuce yi uku ba, sai ya ce min wai ya gaji, kuma jelarsa ta kwanta. In ta wasa da ita amma ta ƙi miƙewa, sai dai marata ta dinga ciwo. Daman shekarar mu ɗaya da wata 2 da aure kenan. Yanzu na rabu da shi, saboda ina son samun wanda zai iya saduwa da ni, kamar so 30 zuwa 40 a kullum. Wai Allah na. To fa, amma har yanzu ban samu wanda ya aure ni ba. Ni a halin yanzu ko tsohon mijina ya ce zai mai da ni, wallahi komawa zan yi, da babu gara ba daɗi, saboda yanzu a gidanmu nake, kuma sha'awa na damuna na rasa inda zan sa kaina. Don Allah ka tura a bani shawara, na gode. Wannan abin nata azimin ne. To kun dai ji fa 'yan aji, sai ku ba ta shawara. Ni dai kam shawarata a nan ita ce, ga kuma dukkanin mata ƙannena da kuma yayyena. A duk lokacin da Allah ya azurta ki da yin aure to dole sai kin yi haƙuri da wasu abubuwan da ba su taka kara suka karya ba.
musamman ma a irin wannan ɓangaren na auratayya. Idan kika ce ba za ki yi haƙuri ba kika fita to waye baki tabbacin za ki samu wani, kamar dai yadda kuka ji daga wannan da ke neman shawara. Muna jiran naku shawarwarin domin na san tana bibiyar mu. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya zaɓa miki mafi alkhairi da dukkanin waɗanda suke cikin irin waɗannan matsaltsalin. Mun gode sosai Malama Khadija, sai mun ji wata neman shawarar daga gare ki. Saƙonmu na gaba yana cewa namijin Nobel ya aiki. Gaskiya 'yan iska ba su taɓa ƙarewa a duniya. Kotu muka je akan wani ishu na business, shi ne nake jin wani kes. Uban yarinya ne ya kawo ƙarar mijin 'yarsa da ya biya shi 100,000 kuɗin da aka yi mata CS. Shi kuma mijin ya ce kar a je asibitin masu kuɗi. Uban yarinya ya matsa sai ta je. In takaice maka labarin, wai bayan yarinyar ta haihu, sai uban ya kira shi, yana ce masa kai wani irin ɗan akuya ne, a ce ko ɓera ya gagare ka kawowa bare rago. Shi kuma mijin na jin haka, sai ya kamo ɓera ya haɗa da kayan miya ya kai gidan su matar. Kai ka ji fa, Allah ya kyauta. Na ce to amin. Kai jama'a. Lalle in iska ba su ƙarewa. Ai ni kam dai na kasa cewa komai. Mu haɗu a comment section.